Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. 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 Bari da sunanka Allahu Rabbu magagina. Kai kai yo abba har ma da ummi masoyana. Kai kai yo manzo rasulu habibi zabina. Ba da basira in yabon shugaba mai alkunya fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Salati ba adadi ninka kai wa mijin Hafsa. Alai har sahabai masu tsantsar bin zancensa. Har ma da shirifai jikoki mabiya a gurinsa. Nasa da tabi'ut tabi'i na masu yabon manzo fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Abubakar Siddiq babban sahabin manzon mu. Sai Umarul Faruk na ma'aiki jigo a gare mu. Usman bin Affan na zo ka kakkarin hikimu. Da Aliyu bin Zahara da Zahra diyar manzon Allah fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Sarki na waliyai Sidi Abdul Qadir Jili. Har ma Tijjani jika ne gun mubajjali. Usman Fodiyo da Barhama Gausu na Sidi Ali. Nasiru Alkabari babanmu na zo a gare ka fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Annabi labbaika bismillah ni dai zan fara. Ni nai sallama ya shugaba manzo nura. Amsa mini baitoti na rasulu da zan tsara. Ka ce sarkin yaƙi shigo ka tsatsaro mini baiti fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Na sallama maka Habibu abun kaunar kowa. Tilas na yabe ka domin ka zarce kowa. Ya izil izi wal karami gata gun kowa. Ya sayyidul umma abun bege ni zuwar kowa biyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Labbai ka sayyidil abrari mai kyawun tafiya. Labbai ka shugaban gaba ɗaya baba na rugayya. Labbai ka sannadin komai jamilu kairul anbiya. Labbai ka ya dalilul kairati masoyi na fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Manzo muku tari dan gata mai kyan haiba. Shi yayyo jifa Allah ya ce ba shi ne ba. Wa mara mai ta isra mai ta ayar kai duba. Allah ne ya faɗa in ka ƙaryata ka kafurta fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Ya sahibu daji shugaban dukkan al'umma. Mai raba aljanna ga wanda ya so manzan rahama. Ya bai wa dabino da zaki dutsen uhudu ciki ma. Ya bai wa kurciya manzo ka sani ciki ne ba fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Ta tara kun kyauta manzo rasulu mijin ramla. Zai baka kyauta yayi kari dan Abdallah. Sai ka ce yayi kai godiya a gurin Allah. Shi ko in yaji haka sai ya kakkaro kyautar safiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Ya abban Zahra zulhula abun son mu karimi. Ya kashi bulgumma shugaban ma'aika zulkarami. Ya sayyidil umma wanda baya tsallaka rami. Daga nesa ya hange shi zai haɗe ya zamto shafaffe biyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye. Dutse yayi magana saboda kaunar manzan Allah. Zaki yayi hidima da kamun kafa da Habibullah. Da mu yayi maka shaida a ranar fushi ma yayi shela. Kura ma ta yi magana ta ce a karɓo kalma gunka fiyayye. Ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye.
zamani Habibullahi kake mai kwarjini dan adnani kyakkyawa gwarzo jarumi dahe zulmanni anta rasulallah khairul wara manzan Allah fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye dalilul khairati annabi baya yin hamma dukkan alkhairi da wajen ka yazo mai azama komai ya entu da zuwan rasulu abul hikima suwai batul aslami ta entu ranar da kan su fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye ya daddan dabtoti take yanke yake sidi in ka zo gunsa babu gado koko sidi yanzu ya ma addu'a ka warke yayi bila adadi ya suturta mu ya manzan Allah fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye mai zance da fadar Allahu rabbu magagina komai in ya fada yayi gaskiya abban nana baya yin ƙarya ko kuskure ma'asumina baya yin zagi ko rowa manzo nura fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye ya nutsuwa kai ta gani ta nutsu ya ladabin ladabi isa min kaunar ka in nutsu nai tayyo begen ka a kullum in ganka in nutsu gana ne na so ko yaushe ko a dare rana fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye bai tabin baiwa kaunar ka karshen dacewa hasken tafinka ya sa hannun ke fidda ruwa sahabbai ma sun sha sun ka koshi nima na yi sha'awa ina ma in samu in sha ruwa mai albarka fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye ya makurar zance in ga ka babu batun kowa ya mafaka manzo kun ka mu za mu yi fakewa ya makura sosai ka gure madafa gun kowa dukkanin matsayi da ceto na al'umma kai ne fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye ya mai yin ceto cece mu dan faɗi mazahara har da iyayenmu da malamai ya manzo nura har da abokanmu gaba ɗaya kanka muke fikira samu a cetonka mu zamto muna nan a gaban ka fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye ni nan zan dakata a cikin yabansa abun kauna ni dai fata na shugaba karɓe ni mu zauna ranar bunne ni ka taho kusa manzo guna bakunta da ku ka karɓe ni ya sayyidul bashari fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye zan je ni ziyara gun malam babba na mai makka jak malam garba shak siraju mai farhu na saka malam haruna mai turare ni na jinjina maka har malam sai malami na masoyin manzo ne fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye sai jagora na sharif aliyu mai gausiya har ma da halifa muhammadu sani na gausiya shehu na manzo mai yabo gun kairul anbiya autan gausiya shalele har ma da turaki fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah fiyayye na gaida mai gida abdullahi gano masoyina sai malam nura alkanawi na ma'aikina sai ni da na tsaro baitoci gun manzo na muhammadu sarkin yaki na gombe masoyin nurul huda fiyayye ya makurar zance mafaka mafita manzan Allah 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 fiyayye